By the time, you know we do everything by the time, we do everything by the time. Allah ne ya yanzu ya dan ban abun nan dan buga wa Bawar ka ja kenan yanzu zo nan mu to ka kwanta a ba wani wari ayi baba to ka kwanta ba wani wari ayi baba ta gani bari ku ga yadda ake yin ta kai baba na ƙarya ne wallahi kurka wuce mana da boss kai baba mun ga mun yadda da ni kaurancin ka bane Allah ware ware a to baya baya Dale, a samun naman nan mana. Ka ta je to. Cire wa wuya ya su. Ita muka fito da suke me lemo abin lemon nan ne samun kawai samun kawai sa kawai duka da ne kudi bane sa kawai ya kullum ba wani kudi kuma kullum ga wannan da ba Jama'a ku yi subscribing channel namu domin samun comedy mu a kowane lokaci, kuma ku danna wannan bell icon domin kowane lokaci ya dinga tunatar da ku comedy mu idan muka uploading nashi. Mun gode.